kila kuma karshen wahala ta ne wallahi kila karshen wahala ta ne a tana sai ta dan sai dan alaikum salam ya gani wai kuma kai da haka wallahi lafiya ne wallahi lafiya ne wallahi kai ai shahada yara na wallahi ai kawai dai wallahi na ji inda nan ne yau in ga gidanku in ya so sai ne muke magana da saboda ba daɗi ka tara mace a layi kai mata magana ko ba ka bane sai yan mutunci ce okay gaskiya ne to shi ke na gode sosai wallahi ina ta surutu ba ta gaya mun sunan naki sarki bisa sunanki gaskiya sunana na maliya wallahi ni ma dai dan nan gobe ina nan bayan shi a ba mu da nisa wallahi amma dai makaranta kike ko ina zuwa dai ina nufin ba dai matsala ne ko da shawarar su wani abu ya kan ko gida da wani abubuwa ne ina son gaya maka a gani da gidan musari baya zuwa mace zan shi sai ya je ya samu mahaifin musulmi magana da shi ba da in dai dan wannan ne abu sauki ne zan samu shi mahaifin naku in ya so yi magana ai tunda aure ne ba mutum wasa ba wallahi tallahi wannan ba da rana ka zo shi yasa mu muka ce amma ne sai idan zaka dawo sai ka zo da shirin to shikenan nagode Allah saka ni nagode wallahi ya da wani irin kallo kuma haka wallahi Allah ne da zuciya to shikenan a gaidan mana su na gode sauka lafiya Allah ne gudun ya duba zuciya na zai wanke ni a cikin wahalar da nake ciki ke kuma uwar gida wallahi zaki gane baki da amma wa na gode Allah ana halifa abba gaskiya na ji daɗin dawowa ka sosai kai saboda abubuwa yawa sun fara ba tare da ka sani a haba da Allah a san baka san cewa na maliya a haba dai na maliya namu ta ko ma in ce maka ma dai an masa dan wannan auren nan dai aure aka yi masa yayi aure yayi aure ikon Allah da na maliya da aure ka ce yana can da yana cin amarcinsa ba abin da ya damu na maliya amarci ita da ya auro ita ce komai a gida a ban fahimce ka ba ango da ake so a gansa dimimi ko dan kulullubi amma shi na maliya dan hasken nan ma da ake yi na angwanci na dare daya amma shi kwata-kwata bai yi ba ta a yanzu ka ga na maliya ko amma shi in ka zuba shinkafa rabin kwano a nan ɗinsa abu za ta zauna ni fa a iya sani na abba idan aka yi aure fa domin hutu fa da jin daɗi da kwanciyar hankali ake duk da an ce dai ibada ne akwai wahala amma kuma dai gaskiya dai ya kamata a ce ai tashin farko a ɗan ganka ɗan kuzarinka ai ni ko zan so in gana maliya abba ai ya kamata ka gana maliya wallahi dan sai ka tausaya masa sosai na lillahi wa inna ilaihi kai to abin da zan ce yayi daɗi bai daɗi ba an ce yayi aure ina wata ya shi da farin ciki kuma an ce gashi a cikin matsalar da yake ya faɗa mugun wani irin daɗi a wannan shi kwata-kwata a rayuwarsa ko ai na san cewa sai ya ji ma da ma bai yi wannan auren nan ba gaskiya ne Allah dan bai yi sa'an mata ba kwata-kwata duk da dai ban ganta ba kuma ban shiga gidan wani abu ya faru da ni ba amma na haɗu da malam Musa ya ban labarin ƙalubalen da ya fuskanta da tare da shi ma haka dan aure shi ma sai da ya faɗa matsala da tare da wajen Allah ya sa an ka gan shi yanda ka gansa ne za ka tabbatar ne na san dai Allah da ba zan ga maka magana da bata wannan ba Ramaliya ma mutu kwana biyu wallahi kwana biyu ba na ganin ka wallahi lafiya lafiya ce to shike ma wannan mata fice uwar lafiya to ma bayani na zuma da shi ya kamata ka rada aure to malam Musa ba na ki dada aure bane ita fa ba maganar mal da auren ba ita fa magana take wai ba ma da sana'a kuma ka san dai yanzu ne banda sana'a buga dai ake dan abin da za a sa dai a bakin salati dai wanda ba zai wuce abin nan ba ko ba haka bane to ka gani
kwarai kuwa ni kuma har dai za ka yi min alkawari za ka daɗa aure za a baka jari. In dai akwai jari ai yan ƙara aure. Za a baka ko dan abu mai gurbin wannan ƴar talaka take gallaba mu a samu wata kai ni wannan samu a ta yadda madama wai za ta kurmushe mun ita a cikin wallahi su ne gaskiya ka wallahi da ba ke Musa baka ta da ba. wallahi to ba da ma Musa Ya dai kamata. akwai sana'a to zan ƙara aure. A akwai sana'a. To Za a samu ma sana'a ta dindindin. ha ma Musa abu ne mai sauki har in za a samu sana'a to zan ƙara auren nan. Ai shi ne abin duba dai ka gani sana'a ce za a same ta jari za a baka zuba kaya wanda ma da ya zaba amma kuma Musa dai ba damuwa zan yi shawara ko kuma in ce ma na yi shawara inda kawai ni da yanzu a dai ban sana'a zan karo auren nan wallahi saboda Allah ne ke kai kawo wacce za ta maye mun gurbin da abin da ƴar ma take mun ni ko wallahi ya samu dindinin ya ko wallahi amma na samu wata yarinya ko Allah ko Allah ƴar mutu nan kusa da mu take an ba nan gidan malam wace suna nan gidan ki ta zo yarinyar nan kaga kai malam wacce kar ido na ne ya rufe aka ja ka zuba mu wannan yarinyar duk abin da ake ciki na je na ga mata shi ke da a same ta don ta san cewa ka samu jari haka ake so da madalla yi wallahi ka kada da auren kai ma kanka za ka ji daɗi fa a duk abin da na gani kenan yi wallahi nan za ka kawo wani za ka yi wani ba na zan fita na karɓar bashi to shi ke ni ma barki na gode ina ne lafiya wai yaushe shi ka dawo ne ma ni ban sani ba To yaushe na dawo kuma wannan ai ba damuwar ka bane. Ko ba haka ba? Tunda yau kwana na 2 da dawowa. Ban san ma inda ka shiga ba. Ta ina Saudiya na yo waya. Aka sai da gidan aka saya mu wannan gidan amma baka sani ba kai tafiyar ka naka guri baka damu da ni ba. wai gidan aka siyar shine aka siyi wannan kenan To ya wuce wai tun daga ka a ciki. gaskiya ne hajiya gaskiya ne gaskiya ne Yanzu abin da kake kana kyautawa? Hajiya, ai kin san harkar nema yadda take Harkar nema Mutane dan- ba na turo maka da sako? to hajiya ai kina dan turowa da sakon kin san yanayin dai garin yanda yake sai a hankali wallahi Kai dai halin nan naka dai har yau iyalan baka canza sai abin da ya ci gaba ko? Ya dai kamata je ka gyara wallahi. Ka canza halinka don wannan kwata-kwata ba ɗabi'a ba ce kake ɗauka. Duk abin da za a yi maka ba za ka gode wa Allah ba. Ana ba ku kuna leƙen na aljihun mutum. to yanzu maganar yarinyar nan shi ainihin yaron ai ya gaya miki dai ko Ni da gaskiya ya gaya min suna zaune lafiya. Amma yaron nan da izo ya gaya min gaskiya ba lafiya suke zaune. Yaya haka ne? gaskiya kam to tunda kin samu labarin haka din gaskiya haka din ne dan ba zaman lafiya a cikin wannan zaman nasu To ni ba babu wani abu da zan fahimta ba a wannan zancen naka. ai kuwa maganar nan dole ki tsaya ki fahimce ta dan saboda baki tsaya miki bayani dalla dalla ba ki tsaya ki abun nan amma ke da ji ko a faɗan magana ma kin san ba sai an ga miki ba kin san yan nan ita ce da laifin nan mafi yawan Saboda dai baka kaunar ta. Baka kaunar ta har yanzu kiyayyen nan taka tana nan akan yarinyar nan ko? Ni fa auren nan fa ba a san raina aka yi shi ba fa. Kawai ka matsa ne na ba yarinyar nan yaron nan. Amma ni ba kaunar sa nake ba. Ai ya gaya min laifin yaron ne. to Shi mai gidan nata. shi ya faɗa da bakinsa kenan A'a, ya ce miki laifinsa ne kenan A'a ba shi ya gaya min ba shi ya ce suna zaune lafiya amma yaron nan da izo ya gaya mini ya ce ba sa zaune lafiya. A gaskiya- Amma dai daga jin zancen ka san laifin yaron nan ne. Mijin nan nata fa ba shi da mutunci ka sani. ke fa na fuskanta fa kina fa goyon bayan yan nan fa A'a to kar kina fa goya goyon mata. bayan ta fa Matsayinka na babanta mai kai mata da aka tashi aurenta mai kai mata. Sai dai ka zo ka ringa min bubbuka a cikin gida. ai soyayya ce ta kawo haka Soyayyar me mai kai min. Ba za ka zo ka ringa takura min a cikin gidana. Gidana ne fa ni na siya fa. Kar ka manta fa. gaskiya ne A'a. Yau nake ga ikon Allah. gaskiya ne mai gida ni abin da nake so ki fahimta anan kin ga wallahi Allah kin ga ke baki anan amma gugurmayar da na sha da yarinyar nan akan naje har gidan sai da muka ji har gidan ke kuma yanzu daga da'awar ki kuma shikenan ana magana ma ke kawai ki hawo mutane da fada
To shikenan tunda an yi haka to kin ga ni tafiya zan yi. O tafiya za ka sai ka bar ni in zauna in taba ko. To ka je a sauka lafiya. Haka kawai ka zo ka goya wa yaro baya ɗanka ne ko kai ka haife shi. Haka kawai ga yarinya da gaskiya ba za a bata gaskiya ba. Saboda kana tsoronsa ko? To ni wallahi tallahi zai zo gidan na isame ni sai na ci mai mutunci. Ai ka san ni kuma ka san yanda nake. Bari na kira ta a waya ta zo ta same ni. Allah karfa mana asirin arzikin annan Muhammad. A duniya ne ba ka da shi ka zama banza. A gidanka ma ka faɗi magana mama ta ka taimaka kallon mahaukaci. Haka take faruwa da ni ya zan yi. Allah ƙara shige mana gaba. Wa alaikum salam. Amadiya. Malam Halifa. Amadiya. Halifa kai ne a gari? Wallahi tallahi. Kwana da yawa. Lafiya lau wallahi. Ai shekaran jiya na dawo sai muka haɗu da Abba. Oh Allah sai. Tattaunawa sai yake yi min bayani yake cewa ai kama ya aure. An mun da ya aure. Shi ma din fa haka yake gaya mun fa. Amma duk ya gaya mun komai da komai na Maliya. Na Maliya ina hankalin kai tafi. Ina hikimar ka ina wayanka na Maliya. Duk sun zama na banza ne. A ce mace ita ce take kai ita ma ina ga ma ita take auren ka ba kai kake auren ta. Ina ga taka ce ta fito ni ma abin da nake da tunani dai kawai aure na take. Ni da yake gaya mun matsalolin da ake samu tsakaninka da mai ɗakin ka ni abin ya ban mamaki na ce wai na Maliya namu ya ce shi fa Wallahi haka ban dariya. Abin ne balle ina kamar irin labarin gidan rediyo ko a ce a jarida ko irin tatsuniya wallahi in na ga wani ma dariya. Akwai wani ma na ga ma dariya mun ma yau ga mahaukaci. ya to ai dole Wallahi mahaukaci ce maka. kuma na Maliyan da na sani da ne na Maliya dai na Maliya namu. To mace ta bude na Maliya. Mace ta bude na Maliya. To shawara ce To Allah ya sa zan iya dauka. na Maliya gaskiyar lamari ya kamata ka ƙara aure wallahi. Dukkan ku haka kuke gaya mun ina da abokai masu kishi na wallahi da haka kuke gaya mun ƙara aure. To na Maliya za mu ga abin da zai cuce ka nema abin nan. Ni fa ba fana nan fa na gaya ma Abba ne fa shigowa ta garin nan fa yake fa gaya min abin da Gaskiya yake. ne. Wallahi to bari in gaya ma duk haka suke gaya mun ƙara aure amma insha Allah ina nan ku taya ni addu'a Allah ya bani wacce za ta share mun hawaye. Insha Allah na Maliya da kuzarinka da komai kalli yanzu ya cika koma sai ka ce kaza. Ai da wallahi gara ka ni tunda kaza akwai gashi jikinta. Ni ko yanzu ka gani nan daga kamar ita yanda mai ɗakin take gaya mun kamar one ba haka take mun wannan. Kwarai kuwa. Ai da ta nan bangaren da gaskiya ta faɗa kamar wan ɗin kake saboda ba wata mamora yanzu a jikinka ga kanan na Maliya. Na gode Allah ya albarka an duba an gani. Yanzu da na Maliya yadda kake a cike da kuzarinka kalli fa yanzu fa riga fa yadda fa take yawo a jikinka na Maliya gaba ɗayan ka a firgice kake. Na ma ya auki. Wai a hakan ma kai auki yanzu an dan fara samun ma lafiya ma kenan ma. Tunda take cewa zan yi jami'a ba. Ikon Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai na yi auki haka sai ma kana da na cika nan tunda an dan fara samun zaman lafiya a gidan. Wallahi da hawai karanta nake yi ya so tina ne a lokacin wallahi yaudara ce kar ka biyo wannan abin Allah ka ƙara aure ina gaya maka na san ka da jajircewa da ɗaukar shawara shi sa na ce wallahi ba zan bari abin nan ya huce ba da zafin sa zan yi na gode wallahi na gode Allah saka to abin ni yanzu zan shiga wajen Abubakar ne dan tunda na zo ba mu haɗu ba a to alhamdulillah shine zan shiga duk yacce dai ake ciki dai za mu kuma haɗuwa da kai na gode yawwa shine Allah ya albarka madalla na gode na Maliya ba tashi lafiya ka mika mai gaisuwa to shi da Allah ya gaida gwaggo ha za ta ji insha Allah da Allah Allah da kai da ni hikin noma ranar Allah kawo yaro Allah kawo yaro dai ka ake shi gidan nan kira mutan matar ke zo nan ina zaki je nan zaki shiga da mu ki ce na bisa ta zo sauri ya arziki irin albarka ki sauri gida ki da musu gida tsirara yawa to na gode yarinya Allah ya albarka ai ko yarinya ɗaya bigigiya iri na ba nama kusan mutanen za ka miki wala ba yi san nama ne da wuri daidai hajja da bisu ko Allah ya san dai ni ma ina jin ranar da dai jinin da yake kisan talaka bai fiye jin ranar ba sosai hajja da bisu ko Allah hada gudun motar noma a lafiya lawan lafi lafiya lawan lafi ya wajen su umman amma da ajiya da bisa kwana biyu
din ina zaune na ce to bari in zo wajen mutum ne. Wallahi na ji daɗin zuwan ka gudu saboda kun yi magana da Ai ni ma tun ran da kika gaya mu na fi tunanin ba ke anya ba ma dai anguwan ne yake ba. Allah sarki. kasancewa mutuwar mahaifiyar na sun yi azumi Kamar ni kadai ce yadda suka haifa ji musu. da ya sa ni dawo nan da zama dama ina son roƙon Allah Allah ya bani mijin da zan aure wanda zai rike min amanar dukiyata da komai na wanda ba zai cuce ni ba sai ko zama Allah ya yi Kai, ai dai amana ce kin gani ki zan fi riƙon amana. Wallahi tallahi. Ai ina ga miki hajiya ne kisa. Insha Allah nan da kika ga kin zo nan. To ni ina ga fa Allah ne ma to ni ma an haɗu da ke saboda ki kyautata mun kyautata mun. saboda a baya na yi samari da ne wayanda in sun zo wuri na kawai suna nuna ne su ci dukiya ta ne amma da na tsaya ne tunani na ga kai kamar za ka rike ni amma da shi ne don haka Allah yadda aka yi wani aure yau wani shi zan mallaka sannan a cikin irin gidajen mahaifina waje ka zaɓi gidan da za ka sa matarka sannan sai ka zaɓi Wallahi na yi daɗin magana aiku Allah na gode ma Allah na gode ma to shikenan hajiya ne kisa insha Allah ba wata matsala ne da ke ganina ba ki da wani damuwa a kaina insha Allah duk wannan abu da kike faɗa kuma ni zan yi bakin kokari na ga na rike miki dukiyar ki tamkar tawa ce saboda irin yadda kika bar labari kin yi samari a baya da dama inda suka miki wannan kuma insha Allah ni ne nan zan zama miki sallar share miki hawa yake a gidan duniya insha Allah wallahi ya baka ikon rikewa. Na gode sosai wallahi. Sannan a cikin irin gidajen da na mallaka, ka zaɓi matanka gida guda ɗaya wanda ya maka sannan sai ka zaɓi wanda ya fi zauna. Wannan kyauta na baka ba wannan ba. Kai, iko sai lillahi. To damun Bahaushe ya ce mahaƙurci mawadaci, mai haƙuri shi ke dafa roman dutse ya sha ya more. Kuma wallahi na gode miki sosai ina gaya miki insha Allah ni kuma zan riƙe miki amana. Ba ki taɓa samun matsala daga gare ni ba. Ka gode wa Allah. Shi ke na gode. Yanzu kike tafi kenan. Wallahi yanzu nake hanya. Lafiya lau ya gida. Lafiya Ya mai gidan naki. Lafiya alhamdulillah. Ba ki da lafiya ne ko kin yi jinya ne naga dukkin rame? Kin yi jinya ne? Wallahi mama ba na jin daɗin auren ne kwata-kwata. To me yake faruwa? Wallahi wahala kawai yake sha gidan Kuma kina zaune a gidan, ko? ba na samun cin kullum don Allah mama. Sai dai ba zan alewan madaran nan a ce shi za mu ci a cikin gida shi kuma yana kwance a ɗakin ko zaman majalisa. Yana kwance shi ya siya min gadon? Ba kya koro shi? Ba kya ta ɗaga miki gadon ki? Ko shi ya siya? Iya zaune zai je ishin fuɗe a ɗaki ya kwanta? Wallahi haka muke yi mama kullum sai na yi fama da shi a kan gidansa. Har yanzu dai halin nan nashi yana nan. Ba zai fita in nema ba sai dai ki nema ki bashi. To wallahi ba zai yiwu ba. Ai yanzu nan muka gama da baban na kuma. To ai Suma, wallahi ina faɗa wa babanmu laifi na yake da ni. To ai ba zai ga Zai laifin zazzage ni a kan shi mama. ba zai ga laifin shi ba ai ɗansa ne kin san. Haka kawai dubi yanda kika koma dukkin rame haka na tafi na barki. Shi yasa wallahi ne kewar ki mama da kina kusa da ni da haka ba ta faru. To yanzu yaya zaki koma ne? Gaskiya ni ba na son koma. To ki zaman ki mu zauna a kuma ana. Shikenan mama na. Yawwa. To me
me zaki ci yanzu? Wainar kwai. Iye? Wainar kwai da a gidan nasa kin samu wainar kwan ne? Shekara na 2 fa mama fa ban ci wannan ba. To yanzu ba dauko jakata a daki sai ki zo ki siyo ko? Shikenan, Ki siyo ki rat biyu. Yawa, Ki zo ki mama da na. abin da kike so ki dafa ki ringa ci. Nagode. Najiya, a wani lafiya. Naji an ce kina kira na. Na san ai kiran ku karuwa ce. Karuwa ce. Ai ta zo ko? Ta zo na ga ta zo a yanda ta zo. Ba ita ba hankalinta. Yanzu da a yake so ta zo hajiya. Kici ne muke rashin kunya. Ai to rashin kunya yanzu zan nuna maka irin taka. Tunda kai baka da mutunci kai fitsararre. Ya kuma Yanzu yarinya nan haka na tafi na bar maka ita. ai yarinya ta yi dimurmurin. Rada min baki. Ba na son zancen banza zancen wofi. Ta yi da murmura ina. Yarinya duk ta kare ta lalace. Ka zauna kana bautan min da yarinya ba ci ba sha ba sutura. Rayuwa za ta yi da haka. Ai hajiya wanda kake ce dai na yi miki rashin kunya. To ka yi rashin kunyar mana. Sai ce yarinyar nan wallahi tallahi gaba ɗaya ta kwashe kiwa ta ban da rama. Maryam, Wallahi. zo. A jakin ka yarinya ya fari take ki ce wani Ba ka rufe min baki. Ni kwanan ma iban albarkar za ka yi min anan. a'a ina wanda ya baka aure kuma ai ya gama komai. Gashi ga ki ai. Ke fi sabilillahi ki zo ki rinka karanta mata kanzan kurege. Ƙarya ne. Ai haka ne gaskiya na faɗa. Eh yayi gaskiya Rufe min baki ba na son maganar. Banza maganar gobe. lalle. Wallahi tallahi shar take mun. Ba za ka rufe min baki ba? Allah ka zama. Kana faɗa. Allah shine gatan kowa. To amma hajja fi sabilillahi saboda ya rasulullahi yarinyar ta zo ta karanta mata ƙarya ba ki tsaya ki nagari ba. Ba za ka rufe baki ba kenan. Kullun ga kanan jiya iyo kullun riga ce guda ɗaya sai abu a wuya ko layar mecece ko kake yawo da ita. Hajja nan sutura ai ta ziki ce. Ina arziki kai yanzu ban da fitsara da rashin kunya me ya kaka gidana da gajeren wando. Ai, Dubu takalmi dan Allah dan Annabi kullun jiya iyo. To daga wajen aiki Kullun jiya nake. iyo. Daga wajen aiki nake. To wallahi tallahi auren nan kwa za a katse shi da kai. A hajja ba ai haka ba hajja ai. Ai amma yi dan wannan ya da kake ganin ta ba za ta koma ba. Aure fa ba abun wasa bane. Aure ba abun wasa bane amma ba za a rinka bautar min da yarinya ba. To shikenan hajja za a gyara insha Allah Za a gyara mai ai babban gyara ka bata takardarta. Gaskiya ni ba zan Da iya. da ta koma makaranta. Ina son ta a haka Ni da mahaifinta ne i cuce ni wallahi. Gaskiya ni ina son yarinyar nan hajja. Wallahi duk sanda kake mata wallahi sai ka sake ta. In ban da cuta ya yarinya nan ashe a auren nan ba wani abu yi mata ba. Kai kuma an baka yarinya nan sai dai ka shiga daki ka kwanta a gado da yake gadon kai ka siya ko kuma kai ka zo da shi. To na haka ta zo dai gidan nan da ni na sai mata komari. Na gidan nan ko Me ko ba abin komai da da aka kawo. Ke ma ba kya nan fa aka yi auren nan. da bana nan ban tura da kuɗi ba da abin da ake waya sai da aka yi To ina mata. ga baban Saboda haka ka ka tashi ka kara gaba ka tafi ba abin da idamen da su fitanka. Shikenan hajja. Ni yanzu sai dai in je in samu waliyan kan yi magana da su. To yarinya dai za ta dawo gidana dole. Riga ta na dauke ta ka tafi da ita. Wallahi ba zan dawo ba ni kan ba ni ba gidan Rufe bakin ki. Dole ma ta dawo. Ya albarka, Allah ya miki albarka. Kin ji ko? Allah ya miki albarka.